An ce bani da kirki, no. An ce ta kare min, no. An ce ina girman kai, no. Na ce no, na ce no. An ce ina bin mata, no. An ce ina shaye-shaye. Dan madashi. Ya ne to. Ya magana kuɗin nan nawa ne zan same su ne. Kai ka san yanzu canjin kuɗin nan da ya zo da washa sisi ba na magani. Naira ba ni da shi. A to shikenan no problem. Dan ƙara sa majalisa ko kalima mana mu dan taba mana. A dan koyi motsi a wajen ka. All my enemies go fall down. And we can go my socket to shock down. Nobody can make me go down. Daga hannunku sama. Daga hannunku sama. Kai ka cewa iya fitin nan. Kawo ya. Kai mun. Ga kuɗin ka da kake bi na. Yi kwa mun suna. Sauya kai. Ni ban da komai Allah bai. Ni ko bulus ɗinka da agogonka. Yi nan. Kai ma yi nan.